wani dare zango na biyu. Haidar, me yasa ka je ka kwana a hotel nake tambayin ka? Hizba ne suka zo kame shi ne suka tafi da kowa a hotel. Ƙarya kake yi Haidar. Idan da 'yan hizba ne suka zo suka kama ka sai sun nemi iyayenka. Ina son zama da kai, ina son rayuwa da kai, amma ka sani daga ran da ka ce zaka bar ni ka koma rayuwa da mace, wallahi sai na ga mace tana zama babban makinta wanda ya kashe mijinta, uban ƴaƴanta, kuma ka koma baya ka aure ta kana neman ka samu ta bada cikin rayuwarta. To bari mu da Allah ki kuma. Ya isa ba zan bari ba. Wani dare zango na biyu. Soyayya kenan, mai sa kuka kenan, mai sa mutuwar nan, ya tafi shi kenan. An tuna sannan, ai wata rana ba ma nan. Tunani nake yanzu da a ce mahaifinka yana raye, wani irin bakin ciki zai tsinci kansa a ciki. Na san yana can cikin kabarinsa cikin kwanciyar hankali da farin ciki, tare da tunanin goben 'ya'yansa da kuma cewar ba za su bata masa suna a bayansa. Kaka sake Marina. Ba mari ba. Na nufi da girma Allah kika ci gaba da yin wannan maganan ku, idan ban miki wani bugun da sai kin mutu ba tashi guda shi ke naki. Ƙarya kake. Wallahi ƙarya kake na fi karfinka. Azzalimi mugu macuci. A ina ka koyi wannan sata ka ɗauki kuɗin mutum ba tare da izini ba. Wani dare zango na biyu. Ka jefa ƴaƴana cikin masifa ta rashin tabbas. Na rantse da sarkin da yake busa min numfashi, duk sai na kashe su, ba wanda zai ƙara rayuwa a cikin duniyar nan. Kai da su yanzu ba ɗaya bane ba. Hanyanka daban, hanyarsu daban. Ina so ku zagaye gidan nan. Da ya fito, ku harbe shi. No. Never. Wani dare zango na biyu yanzu aka fara.